Allah ya samu dace. Akwai wani bawan Allah bariya ya zo gidana a cikin Ramadan, ya ce mun ya zo ne bayi da abinci, bayi da kaza, bayi da kaza, bayi da kaza. Na ce to a muda mishi da gero da suga a bashi, aka bashi. Bayan an bashi za mu yi ban kwana, sai ce to malam tsayan dan baka wani lakani. Na ce mishi to ya bude buhunsa, bariya aka yi abu, ya bude buhunsa ya ɗauko wani hatimi ya ce kaga wannan malayi duk mutumin da ya karanta shi da safe in zai fita to sai ya ɗauki alkur'ani sai ya bude, inda ka bude alkur'ani tsakiya kenan sai ka bude kur'ani, to idan ka bude sai ka ga nan izu nawa ne, nan izu nawa ne. Idan misalin nan izu 10 ne, nan izu 50 ne, ko nan izu 30 ne, nan izu 30 ne, to sai ka yi sadaka adadin izun, sai ka sayi karago adadin izun sai ka yi sadaka. In nan 30 ne sai ka sayi karagon ka na naira 30 sai ka yi sadaka. Idan nan 10 ne sai ka sayi karagon ka na naira 10 sai ka yi sadaka. Ya ce malam kana fita duk wanda ka je ka same shi duk abin da ka tambaye shi kawai zai baka. Yanzu ni ba ya mini ba kenan. Sai na ce mishi to Allah saka da alkhairi, ai na san zai dawo, ai wannan ka'idan mai bukata ne, duk inda ya je aka bashi zai dawo, wannan ka'idan mai bukata ne, duk inda ya je aka bashi zai dawo. Kaga ai ya nuna kenan ni ma wannan abun ya mun ya zo na bashi bara sai muka haɗu a Ramadana ya dawo.